za ku ji wasu tsaraba ce a kan layi sai di Suleiman ga mu gare ka. Tunda na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Tunda na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Tunda na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Ya Allah Ubangiji sunanka ne farko a baituka. Ka taimaka mini ilahi na roƙo nake maka. Tawassuli nake da Ahmadu haifaffen garin Maka, wanda a mursalai duka ba wanda kai wa isa da martaba kamar shi. Ya Allah ka karfafe mu kada ka bar mu rankwafa ƙasa. Ga bawanka nan Usaini Sani ilahu ka taimaka masa. Bai da kulafucin da ya wuce ya ba da gudunmawa tasa. Al'ummar Muhammadu su gane ba wanda kai wa ɗaukaka kamar shi. Ya Allah Ubangiji ka ƙara salatinka da rahama da Jamal Huda mahaifin saida na Fadima, wanda ka yi wa martabar salarka daga kansa ka gama, wanda ka ce a ran hashar ba wanda zai ceto wa al'umma sai shi. Ya Allah ina nufin salatin nan da mutan gida nasa. Ya Allahu ka sani sahabbai su suka taimaka masa. Rabu ka sada su ciki da shehunnai kaina yana ƙasa. Zan gaishe da barhama a yau dai ba wani wanda ya yabo kamar shi. Da na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Annabi sallama nake ku amsa min dan na Fadima. Na yi nufin yabon ku ne ya sarkin jin kai da rahama. Kada ku duba laifukan da na yi dan Allah amsa sallama. Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu Rasulallah kuke da kyan sufa da kamshi. Sannu jinin Usayyu dan kinana ta dan Malik da Galibu. Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu ku yi min yadda kuka yi wa Ka'abu. Bakku da babu annabi halin ku ne halin ajaibu. Kowar rabugun ku ya gaman alhairi wanda ba kwatankwacin shi sallallahu alaihi wasallam. Ku Allah ya girmama da girma Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu. Duka amanukansa ku ya dankawa ya Sidi Ahmadu. Mai hasali ta ku yake tajalli shi Allahu majidu. Salli alaika annabin halitta wanda cikin mu ba kwatankwacin shi. Dan Allah ku ban wuri in kai gaisuwa gun wannan balarabi. Ya hairul bariyati gare ku na zo dan gani na zube. Annabu mun zube ƙasa, mun zube ƙasa muna gaida kai babban ba annabi. Dube mu annabi shaidani ko ka bani nasara kan shi. Da na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Limamin mala'iku Muhammadu zababban Ubangiji, ya na janil awatiki. Kana jadal awatiki ku aka wa daraja aji aji, ku aka yi wa martabar da babu ma'auni ba a yin gwaji. Ku shiru kawai ake bayanin annabi sai ubangijinsa sai shi. Wallahi zuciyar mu na kaunar ku mijin Khadijatu. Dan Allah ku tausaya wa mai bege baban Halimatu. Dan Allah ku tausaya wa mai bege baban Halimatu. Ne masu arziki wadatattu hairul bariyatu. Ni so ne ku ba da lamunin bege a wajen ku ya maje al'arshi. Ya baban su Fatima Usaini Wudil ne da yake bara, mu muke bara. Annabi sake dawamar nugunka na samu kula da hattara. Dan Allah ku taimaka ku ya famin bargo na sutura. Kada ku bar ni annabi zamanin ga akwai rikirkita cikin shi. To, ‘yan uwa masu saurare wannan kasida sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun saurare wannan kasida daga bakin marigayi Alhaji Usaini Wudil wanda Allah ya wa rasuwa a wannan sati sakamakon haɗari da suka samu. Amma ba daɗewa ba za mu je ga mai sada muku jin wurin gadadau ku ji rahoton da muka ɗauko yadda abin ya faru. Bari mu je ga Sayyidi Suleiman Hafiz mu ji me yake kanuwa. Sayyidi Suleiman ga mu gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina magana da Malam Aminu ne?
Sunana Aminu. To kana magana da Hassan Mai Yabo unguwa uku Liberty Radio filin sha'iran Annabi. Na'am. Yawwa. Allah san barka da aiki. Barka da ya gari ya gida ayyuka kuma. Alhamdulillah mun gode Allah. To ya muka ji da hakurin dan uwa da ya rasu Malam Usaini. Alhamdulillah dan uwa Alhaji Usaini Sani Allah ya masa rasuwa muna addu'a Allah ya jaddada masa rahama mun gode da ta'aziyya. Amin ya rabi to alhamdulillah idan muna so in tambaya ne saboda muna tare da ran gidan rediyo haka. Na'am. Kai tsaye yan uwa suna sauraron abin da zaka faɗa kai tsaye. Na'am. Yawwa ya menene sanadin rasuwar Sayyidi Alhaji Usaini Wudil? To kamar yadda na faɗa tun farko sunana Aminu Muktar a sakataren majalisar sha'irai na karamar hukumar Wudil kuma shugaban kungiyar fadar bege ta Wudil. Alhamdulillah. Kamar yadda ya kasance muna tare da shi da safe a gidan mai girma makaman Kano domin shirye-shiryen bikin naɗin sarauta da makaman Kano zai yi na hakimai guda 20 da wani abu. Cikin hukuncin Allah bayan ya zo an gaggaisa sai ya ce to zai je ɗaya daga cikin gidan wannan hakiman wato zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Wudil da Garko a majalisar dokokin tarayyar Najeriya Honorable Abdulhakim Kamilu Ado Isa wanda aka naɗa shi a matsayin ajiyar makaman Kano. Naji. To ya tafi wannan mai mashin ya ɗauke shi ya tafi kamar yadda ɗan sandan da ya bada bayani wanda aka tabbatar a gabansa abin ya faru. Akwai motar kanta ta mutanen Magani. Wacce ita ce ta zo ta ƙara musu tafiya ma'ana suna tafiya sai ta zo ta da ke su ta baya. Naji. Da ta da ke su ta baya saboda haka da suka yi tunda za ka ga za su ƙara speed kenan bayan wanda suke da shi. Ba za su ƙara gudu haka ne. Yau wato sai ne mashin din ya faɗi da shi da mashin din bangaren ƙasa ba kan titi ba. Naji. Akwai wata bus ita ma tana kusa da su sai ta ja wannan mai mashin din. Saboda ka kafarsa amma ta ja. Shi kuma marigayi Alhaji Usaini Sani sai aka jeho shi kan titi. Allahu akbar. Saboda haka da aka jeho shi ita wannan dai kanta tana musu tafiya. Shine ita kuma ta zo ta taka shi. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine abin da ya faru ya zama sanadin rasuwar wannan dan uwa masoyin manzo Allah. To gangan jiki ta taka ko kuma kafa ko kuma kai? Kai ta taka. Kan shi ta taka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan shi ta taka. Kan shi ta taka. Wannan shine abin da ya faru. Nan kuma daga nan aka dauka aka yi asibiti. To kuma Allah ya kaddara wa'adin rayuwar yayi. Wannan shi ne. To alhamdulillah yau aka gabatar da addu'ar uku kenan a nan garin Wudil kenan ko? Yau aka gabatar da addu'ar uku an yi saukar karatun Alkur'ani sannan kuma har na baro wurin muka taho misalin karfe 11 da wani abun ana nan ana ta saukar da la'ilu masoya sun taru sannan akwai gungu na sha'irai akalla wajen mota 10 da suka zo daga nan cikin birnin Kano a karkashin jagorancin Alhaji Nasiru Abdulhamid dan Tata alhamdulillah da ambassador Muhammad Hafiz Abdullah da sauran sha'irai dai da yawa da suka zo su dan gawuna su dan gano ga sunan dai wanda fuskokin suna da yawa wanda suka zo suka yi mana ta'aziyya aka zauna kuma aka girke gidauniya a wajen wanda aka tara kuɗi wanda ba zan iya faɗar dai adadin su ba amma dai akwai kungiyoyi da shugabanninsu da suka shigo wannan tawagar sun ta zuba wannan dukiya wasu kai suka sauke wasu kuma akawun nan ba aka ba suka sauke amma dai ba ni da adadin kuɗin da aka tara kafin na baro gurin. Wa'ina sha'irai suke wannan al'amari kenan. Ne da kungiyoyinsu suka yi a take domin a tallafa wa su iyalan marigayi. Halin Alhaji Usaini marigayi. To kuma ɗansa da aka tabbatarwa saboda shi Allah ya masa arziki bayan bayar da Allah ya masa ta yaban manzo Allah ta sallallahu alaihi wasallam suna yaban annabi kuma kasidinsa suke hawa saboda aka ce aka ga tokar a bar abin ya tsaya sai aka ce dukkanin su halifofinsa ne amma babban su ya zama shine jagora an ta kenan an yi nadin halifa kenan a wannan rana an nadin halifa ɗansa Sani Usaini Sani wanda daman sunansa halifa sunan mahaifinsa aka sa masa to alhamdulillah dama shi yasa muka kira ku kai tsaye sakamakon ba ma gari muna Kaduna wannan abu ya faru to kuma muna so kuma akwai shirinmu na filin sha'iran Annabi yanzu da muke kai a yanzu haka yan uwa suna sauraron ka da wannan al'amari da ya faru to babu abin da zamu ce mu ma filin sha'iran Annabi muna ta'aziyya a gare ku musamman mutanen karamar hukumar Wudil da sha'irai na jihar Kano da faɗin duniya gaba ɗaya. Allah ya cikin Alhaji Usaini Wudil, Allah ya ramshe shi, Allah ya sa tashi ta yi kyau kuma Allah ya haɗa shi da annabin da yake yabo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To a madadin mai girma sarkin sha'iran karamar hukumar Wudil Alhaji Shehu Sale, academic secretary na Jami'ar Aliko Dangote da take a nan Wudil, muna godiya ga duk al'ummar da suka halarci jana'idarsa. To alhamdulillah. Sannan kuma suke ta zuwa ta'aziyarsa, suke ta bugo mana waya kafa da kafa ga waya, to duk muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma shi Alhaji Usaini tasa ta yi kyau. Alhamdulillah. Domin lokacin da aka ɗauko gawarsa daga cikin gida aka fito da ita za mu ta masallacin Juma'a don a sallace shi, mahaifiyarsa ta ce Allah ga bawanka nan ka gani, shine cina, shine shata, shine duk wata rayuwa ta. Allahu akbar kabira. Amma ka karbe shi, Allah na gode da abin da kai mun, Allah kuma kai ka san yadda za ka yi da ni da ahadinsa. Wannan abin da ta faɗa kenan kafin a ɗauko gawarsa a zo a sallace shi. To daga kaga iya wannan abin da ta yi masa ya ishe shi shaida duniya da kiyama. Gaskiya ne wannan. Haka zalika al'ummar annabi ba abin da za mu ce da su akan shaidar da ake masa take kyawar a makoma shine Allah ya saka kowa da alkhairi, shi sasa ta yi kyau mun gani, Allah ya sa ta mu ma mu yi datan ta yi kyau, arzikin annabi da alqur'ani sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. To muna godiya kwarai da gaske. Filin sha'iran annabi Liberty Radio akan mita 103.3 zangon FM yana taya ku ta'aziyya, Allah ya ji kansa. Amin. To sai ji Aminu muna godiya. Daga jagoran shirin Hassan mu yabo unguwa uku. Allah ya saka mala Hassan, Allah ya bar mu na annabi da'ima. To mun gode, amin ya rabbi. Yawa, ta lafiya. Amin, Allah ya sa. Kuke da arziki wadatacce sahibul alamati, mai girma da ɗaukaka, mai girma da ɗaukaka, mai ceto yau mulkiyamati. Tausaya mana, annabi tausaya mana, annabi tausaya mana, ka samu cikin inuwar furan da za mu tashi. Da na gana annabi ba wanda zan je inuwa ba na sai shi. Ran mutuwar mu sa ta zama na ranar yin farin ciki, ranar saduwa da kuma aiki, rannan ba bakin ciki. Magiya muke, annabi magiya muke, magiya muke, na san kuna ji na daki daki. Wanda yake da arziki da taskoki ba wanda za ya ba mu sai shi, sai kai ya rasulullahi. Annabi so nake ka zo waje na duk ranar da zan cika, ya baban su Fadima yaban da muke yi ma da baituka, na mace a gadar wa ‘ya'yana don ba ragin ɗaka. Ka tabbatar mini, annabi tabbatar mini, ka tabbatar mini koren kiyama da baitukan ka za mu tashi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shugaba, taimaka mana, kar ku bari mu kunyata, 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 kar ku bari mu samu zamiya a yaban ku mu samu tabbata. Ya badaru tamamu ku kuke magana zancen ya gaskata. Godiya muke, annabi godiya muke, mun tabbatar da yabo gare ku za mu tashi. Alƙawari ne wannan. Zan tsaya a nan ma'aikin Allah in yi sallama, ka roƙi rabbana mahaifina a yi masa rahama, a yi masa rahama, Allah a yi masa rahama. Sai Muhammadu baba ta roƙo nake yi ma, a ba ta lafiya, a ba ta lafiya, a ba ta lafiya, a ja kwananta ta gankaran da za mu tashi. Da na gana annabi ba wanda zan je inuwa ba na sai shi. Ubangiji ka ƙara tsira gumbawanka Ahmadu, zababban cikinmu wanda kai wa isa annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu. Darajar da babu mai irinta cikin bayin kamajidu, ka taimaka mana, ka taimaka mana, ka taimaka mana. Husainu Wudili ya tabbata akan yaban shi. Wa akir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. To yan uwa masu saurare, kun ji yadda muka tattauna wato da Malam Aminu kenan, sakataren gamayyar kungiyar sha'iran karamar hukumar Wudil reshen jihar Kano, wanda shi ne muka ɗauki wannan rahoto daga bakinsa, ya gaya mana ta kasance da marigayi Alhaji Usaini Wudil. To babu abin da za mu ce mu sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah mishi rahama, ya sa aljanna ce mu komarsa, ya sa annabin da yake bu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya cece shi, albarkacin fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa masoya manzon Allah sallallahu